lallai na san ba ku yi tashi ko kun yi dare don Allah ku taho fa ku nuna shi don Allah ku bari ya shi don so da ku nuna shi ko na yi yabo shi in za ku faɗa za na faɗa kowa fa ya saurara. Da fari da baki ayyar bamban da gani jaddawali hannu da kwarai mun ci gari. So iri juna nake harin so da ba a bari so. Darakta na sun adam ne mun faso a ya tsoro sannan kuma raina saba ki zo. Mallakin muhimmanci kin sama amintati a hali dubu tubani mai halin birgewa. Da fari da baki ayyar bamban da gani jaddawali hannu da kwarai mun ci gari. Lumbi labun soya na fi so ka daina tawaye daina kai hari soya dunya ba kurin garin jaya na tana musa jalo wala gai da shi. A fagen wannan yanzu kadar sun zama abun koyo. Da fari da baki ayyar bamban da gani jaddawali hannu da kwarai mun ci gari. Iri jadawali da mafilin jadawali. Mun zo da kirar mana da fitocin zahiri. Da fari da baki ayyar bamban da gani jaddawali hannu da kwarai mun ci gari. Alelelele iyawa iyawa alelelele iyawa darakta na ne kokowa. Dala wai ni ne kokowa. Alina kuka ne masu shashatau. Kun ji wai in ne musu shashatan. Aikin ka ne yake musu fintan kau. Aikin da na yi musu fintin kan. Tsari na da fike biyu ta zamto mai aikin birgewa. Da fari da baki ayyar bamban da gani jaddawali hannu da kwarai mun ci gari. Dan ƙanan miyar mata ku su mahaulilan ƙauna. Shi ne jaruma. HRB ya hain kyauta lallai ko ba kyamanta. Ai ya kyauta bai dimbin alkairi kin karɓa. Da fari da baki ayyar bamban da gani jaddawali hannu da kwarai mun ci gari. Da fari da baki ayyar riban